Kamar yadda aka yi a shekarar 2025, a shekarar 2026 ma an fara cece-kuce game da shirin hawan sallah a jihar Kano yayin da azumi ke shirin karewa. Mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero ya fara shirye-shiryen hawan sallah yayin da azumin watan Ramadana na 2026 ke kokarin karewa. Tun bayan sauke Sarki Aminu Ado Bayero da dawo da mai martaba Sarki Muhammadu Sunusi na biyu, 'yan sanda ke hana hawan sallah a Kano. Alamu sun nuna cewa za a sha kallo a jihar Kano kasancewar mai martaba Sarki Aminu Ado Bayero ya fara shirye-shiryen hawan sallah. Shirye-shiryen hawan sallar da Aminu Ado Bayero ya tsara sun ɗauki hankali ne kasancewar Sarki Muhammadu Sunusi na biyu shi ma yake shirin hawan sallah a jihar. Wannan dai na zuwa ne a yayin da gwamnatin jihar Kano ta yi ƙarin haske game da wata sanarwa da ke nuna cewa wai ta ce ba mai martaba Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ne zai jagoranci hawan sallah na 2026 ba. Masarautar Kano dai bangaren Aminu Ado Bayero ta fitar da wata wasiƙa da fadar ta wallafa a shafinta na X. Fadar Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ta sanar da rundunar 'yan sandan Najeriya a Kano a hukumance kan shirye-shiryen gudanar da bukukuwan sallah a wata wasiƙa mai ɗauke da kwanan watan 7 ga watan Maris na 2026 wadda aka aike wa kwamishinan 'yan sandan Kano Ibrahim Adamu Bakori. Majalisar Masarautar ta ce za a gudanar da bukukuwan ne daga fadar sarki da ke Nasarawa a Kano. Sanarwar da Abdullahi Haruna Kwaru ya sanya wa hannu ta ce sarki tare da mambobin Majalisar Masarautar Kano sun amince da jaddawalin ayyukan da za a gudanar. A cewar wasikar, bukukuwan sallar da aka amince da su za su kunshi jerin gwanan daba da suka hada da hawan sallah, hawan daushe da hawan nasarawa da kuma hawan fanisau tare da sauran wasannin al'adu. Fadar dai ta ce cikakken bayani na shirin da suka hada da ranaku da lokuta da wuraren da za a gudanar da jerin gwanan suna kunshe ne a cikin jaddawalin da aka hada tare da wasikar aka tura wa hukumomin tsaro. An dai rahoto cewa sarkin da mambobin majalisar fadarsa sun yi godiya saboda haɗin kan da hukumomin tsaro ke bayarwa wajen tabbatar da zaman lafiya da tsari a jihar Kano. Sai dai kuma a yayin da wancan bangare na Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ke shirin yin hawan sallah na shekarar 2026, kwamishinan yada labarai a gwamnatin Abba Kabir Yusuf Ibrahim Abdullahi Wayya ya yi ƙarin haske a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, inda kwamishinan yada labaran na Kano ya karyata wata takarda da ke yawo cewa gwamnati ta ce ba mai martaba Muhammadu Sunusi na biyu ne zai jagoranci hawan sallah ba. An fitar da takardar ne domin nuna goyon bayan gwamnatin Kano ga shirin hawan sallah da mai martaba Aminu Ado Bayero ya ce zai yi, amma duk da haka gwamnati ta ce ba ruwanta. Ibrahim Abdullahi Wayya ya ce an ja hankali na zuwa wata sanarwar manema labarai da ake cewa ni ne na fitar da ita. Ina sanar da daukacin jama'a cewa wannan sanarwa ba daga ofishina ta fito ba, kuma ba a fitar da ita a madadin gwamnatin jihar Kano ba. Yayin da yake sanar da matakin da gwamnatin ta ɗauka, kwamishinan yada labaran ya ce na riga na kai rahoton lamarin ga jami'an tsaro domin gano waɗanda ke da hannu a wannan mummunan aiki na rashin ɗaukar alhaki da rashin kishin ƙasa. Rikicin hawan sallah a Kano dai an jima ana yin sa a jihar tun bayan sauke Alhaji Aminu Ado Bayero a sarautar Kano da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi. Aka fara samun takun saka a game da hawan sallah a jihar. Aminu Ado Bayero na shirin fita hawan sallah yayin da Muhammadu Sunusi na biyu ma haka, amma a shekarar 2025 'yan sanda sun hana dukkan bangarorin fita domin hana tashin hankali. A wannan shekarar ma dai bayan Aminu Ado Bayero ya fitar da sanarwa, gwamnatin Kano ta ce mai martaba Sarki Muhammadu Sunusi na biyu ne zai yi hawan sallah. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.